ina mubarak ka gaida isan ka ce da ita na zo ne domin na gaida mama Hajja Sadiya miki jinjina nema Maman mubarak maman isan Hajja Sadiya ne miki jinjina ta girma ke kadai kin fi dubu Allah ya ja da kwana sa sunan Allahu wanda ya yi mukamai shi ne yayyo rana wata na yau misalai shi ne wannan da in ya ce ba mai musamai yau ya nufi ni na yau wakar gidan minista Maman mubarak maman isan Hajja Sadiya ne miki jinjina ta girma ke kadai kin fi dubu Allah ya ja da kwana to kayo dukka salati gun habibu manzo alihi da sahabbai nasa masu kwazo sa sharifai jikokin Mustapha abin so kan na shafa Allah na roki sa minista Maman mubarak maman isan Hajja Sadiya ne miki jinjina ta girma ke kadai kin fi dubu Allah ya ja da kwana kan na je gun kowa aini wajen ki zanzo ke kika ce je kai waka kana da kwazo anti ummi ke ce kika ce Abuja in zo ke kika kama hannuna har wajen minista Maman mubarak maman isan Hajja Sadiya ne miki jinjina ta girma ke kadai kin fi dubu Allah ya ja da kwana na sani ba a fidda gwani sai an yi zaɓe ina ji an ce kwari na gini sai an yi yaɓe baba kai ne da ƙasa ko yau ko a gobe dole in gaida maza alfaharin minista Maman mubarak maman isan Hajja Sadiya ne miki jinjina ta girma ke kadai kin fi dubu Allah ya ja da kwana ina mubarak ka gaida isan ka ce da ita na zo ne domin na gaida mama Hajja Sadiya miki jinjina nema Maman mubarak maman isan Hajja Sadiya ne miki jinjina ta girma ke kadai kin fi dubu Allah ya ja da kwana na gaishe ki dan matan karki dukka mata na ji suna kiran sunanki yiwar aiki minista mai hali na girma na gaishe ki dan batan farki Hajja Sadiya na yo jinjina gare ki yiwar aiki minista mai hali na girma na gaishe ki na ce sanninki sarkin aiki mai halayen kirki Hajja Sadiya Umar shi ne takenki giwar aiki minista mai hali na girma na gaishe ki dan batan farki Hajja Sadiya na yo jinjina gare ki giwar aiki minista mai hali na girma to ga ɗanki ya sa kayan aiki na hau doki domin na yi waƙenki Hajja Sadiya Umar shi ne takenki giwar aiki minista mai hali na girma na gaishe ki dan batan farki
Hajji Sadiya na yo jinjina gare ki, giwar aiki, minista mai hali na girma. Ina Mubarak ka gaida Isan, ka ce da ita na zo ne domin na gaida mama. Hajji Sadiya miki jinjina nema. Maman Mubarak, maman Isan, Hajji Sadiya